kudira nye karata bu nye karata zango sai tare na damuna sai ku tara shin kuma idan mari zai sa masa kon kai shi baka ta malamin mamarin ya daure shi ko ne daure shi a cikin gidan nan kawai shine maganin sa hauka yake sai mutun yana hauka yake sa masa mari imana aje a tawo min da barau duk inda yake a kawo shi nan ni kuma inda ni ne mai garin garin nan barau zan masa hukunci daidai da laifin da ya aikata a kawo min shi fada yes sir kai ina zaka kai nan a kai dakata yanzu kai mai laifi ne ba kowace hanya zaka bi tsaya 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 a ce yanzu kamar ni indai da adalci dan kasa na gari kamar ni a ce ina bin line din ruwa a rijiya mi waye ba kyauta min ba ki dubi randan nan tunda safi har zuwa yamma babu ruwa a cikin ta wannan dan iskan ne barau ya je dai rayuwa ba za ta yi haka ba a matsayinka a manzalinka a cikin shekarun da kake da gaskiya mai kamata ma dole sai ka nemi sana'ar yi so da ka lalle ka nemi sana'ar za ka yi amma ai ta zama a haka ba sana'a ai ba zai yi ko ka nufin baka ma san sana'ar da za ka yi ba to in ba barau ba saboda Allah sana'o'i kala kala iri iri wanda za ka shiga lungu da sako wanda ba sai ka da jarumi ba za ka yi su kuma Allah ya maka nasibi a kai sai ga an zama wani ga yalo ga sana'ar agwaluma amma dai da rarrafe yaro kan tashi ni ba na bukatar rarrafe na fi son farar ɗaya in miƙe ka fara tafiya? To Allah ba da sa'a amma ni zan ma je na yi tunani to duk sana'a da ta zo min kawai zan yi ni ba na ma bukatar jarinka shike amma dai kana bukatar shawara ai wai zai kai barau dan Allah menene haka ka shigo min cikin gida kawai ka zo ina zaune ka juyan baya to in ba bani da gata ba a ce mutum ya zo ya tare ni a bakin titi in mun nukan tsiya a rasa dan dai bani da galihu a ce a garin nan an rasa wanda zai tare min duk gidanmu ba da wanda zai jiya shigan mun kuma da kulki ma yadda ke ni dan doka kaga an zo wajen kenan ai yanzu kaga ai yau ka fara fahimtar abubuwan da nake maka magana fadan da nake maka ta san shi ai an ce wanda bai ji bari ba zai ji woho saboda Allah kullun ni kenan a nasiha
kwanan nan fa muka yi magana ma sana'a da kai yo idan ka sana ka kama bari bari da ake cewa kulkul da ake ce zaki za kunne har akai manzarin da dake ka bari ga maka barau abinda baka sani ba ka bude kunnuwanka da kyau ka ji su na rantse maka irin kwama chalar da ne a cikin garin nan da irin sharafi na da ne a cikin garin nan kai baka saka kwatankwaci na ba wani gayu ne ko wani shedanci ko wani waye waye ko ko abotar dan hakimi ko dan mai gari ina tabbatar maka baka maka fata ba ai har yanzu ba za a rasa irin kayan da muka irin wannan gayin na bayar da su ba zan debo su in saka gari da nake da kai ka san ko kafafu na baka saka kamo ba eh na ji wannan kai kiyaye ni fa barau idan ka kai ni bango zan gwada maka fa auto ina yi shi da ka ci gaba da abin da nake iye na gaya maka billahi barau garda suka fara gwada maka kuskuren naka ba kulki ba nan gaba da sanda ma sai maka duka sanda ko kara idan baka santa ba ko kara irin wanda ake dukan barai a ce kullum mutum shikenan yau a ce bari jibi a ce bari ti da kaina zaka dawo gidanka same ni salamu alaikum amin wa alaikum assalam wa yake sallama ɗan mata lafiya lafiya ce ta kawo ni to me kike da ke ɗan mata ƙara na kawo miki to ƙara ba kike kawo kuma dan bai na sanin ko ma waye tunda kuka aje shi a cikin gidanku ina fatan dai ba barau bane a jawo barau kunni kullum na zo wucewa sai ya min dan kira to dan Allah ki hakuri yanzu dai baban sa baya nan amma idan Allah ya dare baban shi lafiya insha Allah zan ga ya masa ba zai ƙara ba da alfarwar ma'aiki ba to ki hakuri yan nan idan ba a ja masa kunne ba ya ƙara duk matakin da muka ga dama za mu dau yo ƴan mata wani irin mataki kuma da wuce kika kawo gidansu aikin ka ƙarshen mataki kenan kika zo gidansu sai ki yi hakuri duk abin da aka ce maka yi hakuri ai an san an zalunce ka amma idan aka baka hakuri sai ka yi hakuri ai mai hakuri tare da Allah to a dai ja masa kunne kuma idan ba a ja masa kunne ba to zan fa gaya wa mai gari kuma kin san idan aka gaya mai gari dan doka zai gaya wa gaskiya ne dan Allah farki ga mai gari ai kin zo karshen mun kura tunda kika zo nan ki hakuri dan Allah insha Allah ba zai kara ba ba zai kara ba wannan tana aje ga mai gari har aje ga dan doka Allah dai ya sa bai fi karfin ku ba insha Allah ina ya fi karfin mu Allah ubangiji shi da mana ni yana idan aka je gurme gari sai fa ga dan doka dan doka ku haka dai zo har gidan nan yayi sallama muna ji muna gari ya dauke mana da ba zai yi ba insha Allah baba zai kara ni dai kawai a shiga dai tsakani na da barau tunda har kin kawo to gaciya ko kuma in ce kin kawo kara shikenan kin gama komai dama irin ku muke so domin kin nuna mana ke ba mai san fitina bace me kai ƙara baya san yawan fada da haka tunda kin kawo ƙara ni ba zan dau doka a hannuna in hukunta shi ba amma zan je in samu mai gari in gaya masa na san shi zai bani umarni duk inda barau yake a je a kamo shi a hukunta shi ki hakuri sai dai ki ji sakon cewa ga yadda aka yi da barau eh barau ina mai ba barau hakuri abinda zai same shi domin barau duk inda yake sai dai mun mai gari bai bani umarnin in je in dauko shi ba Allah ya ba ku sa'a kama barau amma fa barau duk sanda na zo wucewa fa sai ya min dan kiran nan fa ya ki denawa wani lokaci ma zaka ga ina min haka eh wallahi barau ba aljani bane ba wani a tsabibin mutum bane wanda zai gagare hukuma
hukuma fa in aka ce hukuma to Allah ne yake arawa dan adam wato karfin mulki dan haka ba wani wanda zai iya gagara hukuma haka ne eh mu kuma daman dan ku muke zaune a guri idan wani abu ya taso ba mu sani ba ku kuwa kawo mana abin sai mu je mu bi sallan mu je ya abin yake eh ki je ki kwantar da hankalinki to eh Allah ya bada sa'a ba komai Allah dai isa ku gani da ce da a ce dan biro ne ma a guri na ba bakin biro ba ai da an gama kawai to amma ki yayi sa'a bakin biro ne in idan jan biro ne na rubuta na dauko takarda na rubuta to da kaina zan je in hukuncin dan mai gari abinda muka yi alƙawari da shi kenan to amma bakin biro ne duk ranar da na fito aiki da bakin biro to sai abinda aka ban umarni eh shine sai nan din namu dan ke ma ta gari ce yisa na ga miki haka to Allah ya bada sa'a amma fa kama barau abin da kamar wuya fa ai barau yana inuwa ta ma yake yana gani zai razana ya gudu ani ba karaman mutumin da za a ji tsoro bane ko daga nesa ya ganni ke ni aljani ma tsoro na yake sai dan ban shiga aiki ba eh mutanen boye ba halitta boye tsoro na suke yi idan na fito aiki aljani fa na taba kunciya bacci ina bacci wani aljani zai zo ya taka ni saboda naje na kama wasu sassan su da yaji irin numfashin nawa daban ne da nasu kawai sai ya sa rubas ya koma baya to Allah ya bada sa'a nagode to kaman an kama shi ne wannan yaro dan ba in na same shi kullun kubura zan yi da shi ba mu zuba inda yake sai dai mai gari bai ban umarni in je in kamo shi ba kai ya addabi kowa a garin nan a ce yau ye kaza yau ye wannan yau ye hankali dan wane yau ye dauko wani abun wane ya lalata shi yau ye saki wannan ya tsokani wannan haka wannan abu yayi yawa abin da yake yanzu nan dazu wata yarinya ta kira ni muka da take gaya min cewa ta kawo karisa yana wani dan kibcenta yana dan kibcota haka yana ya ficota yana dan kibcota wai ta zo to in aka samu munafaka irin sa ai sai aikin alshako yalla bai ya kamata a dau mataki akai sosai ni da ka bani izini ni zan iya hukunta yi sosai ina dan doka dan kare da gani ina so a matsayin ka na dan doka duk inda barau yake ko ka ji an yi laifi kai ba barau ba ma in dai a garin nan ka ji an yi laifi to shine aikin dan dokan ka kawo shi nan mu kuma za mu zartar masa da hukunci yadda doka ta tanada to barau din me har za mu zauna yana abu a gari ana kyale shi ka ban hukadin nama an hukunta shi a matsayina na mai garin nan na baka wuka kuma na baka nama alhamdulillah na rasa ma yadda zai yin sara maka mai gari nagode wannan dama da ka bani na tabbatar duk inda wannan yaro yake rabo duk inda wannan yaro yake barau nayi alƙawari duk inda barau yake sai na kamo shi duk inda ya shiga loko sako sai na kamo shi idan zai shiga karkashin gidan uwarsa sai na zaluko shi na kawo shi fadin nan yanzu so nake ka tafi sai kun yi ido hudu ido biyu da shi duk inda ya shiga kar ka dawo ba tare da shi ba ka dawo yanzu ka dawo da shi a zuwa a yanke masa hukunci a gama sai na tara mutane ma sai a yanke masa hukunci a mai gari an gama a je a aiwatar da abin da aka faɗa yau na yi alƙawari ba zan dawo ba sai da shi duk inda ya shiga loko sako duk inda ya shiga sai na biyo shi na zaluko shi in karkashin gadan uwarsa ya shiga sai na zaluko shi na kawo shi ranka wai barau din me ma ranka dade kake kamo aljanu ma a balle ko barau ranka dade da Allah a je ai maza kamo shi da Allah ai yanke barau hukunci okay
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Amu alaikum salamu. Ya barka. Ina yin lafiya ba gajiya? Alhamdulillah. Dal Barau yana nan? Na lafiya. Mun gaisa nace Barau yana nan. Ali lafiya dai to. Baka ban amsa ta ba. Barau yana nan me gari ne ya turo ni in tafi da shi. Eh? Me gari? Toni rabo na da Barau dai tun safe. Tun safe? Tun safe da ya fita bai dawo ba? Tun safe. Idan zan je in koma to tafi neman sa. In ya riga ni dawowa, in ya dawo ka ce ya kai kansa kofar gidan mai gari. To mai labai. Ya fi kyau da in zo in tafi da shi. In ya kai kansa abin zai zo masa da sauki. Zai labai. Eh, to zai labai dan ba hadan hanzari ba dai labai. Yanzu hana dan juwon da tambaye me ne kaman ya maka bayani ai mu ba ma wani bayani in mun zo kama mutum ai ko shi na zo kamawa yace wai me yayi zan ce zai amsa abin da yayi a can eh za a yi masa bayani a can in yaje shi ma sai ya ƙara bayanin nasa amma ba ai ba a bayanin wai me abin da mutum yayi ai ba haka dan uwa Yalla bai. Ya? Ku roba ka sha ba. Ruwa. Ai aikin me gari nake. Ai idan ina aikin me gari ba wani abu da ya isa na tsaye da ni. Sai na gama aikin nan, sai na kai shi makura. Ku sha ruwa. Gara ma a kama ka ka dan dana ku da ka ji abin da kake. Yanzu dan Allah. Ka nutsu bana haba Barau. Kai na garan kai dade in dai ba ya munafurci zuciyarsa ba. Ina ga yasu duda. Ha, sai dan ya munafurci zuciyarsa. Ana yaban ka sallah kana kasa alwala. Yanzu kowa a garin nan bai da magana sai ta Barau. Barau. Barau gida Barau fada hanya Barau ha badu Allah mun gashi nan salin alin ka gin shi ka ce mutumin arziki amma zuciyar baka kirin take yanzu Barau dai dabba wannan ba ni dai abinda nake so in ga ya ma shi idan baka ji wannan maganar ba wannan shine na ƙarshe Allah a turu zan sa a saka sai ka ce ma hukaci to tunda ba ma hukaci bane kai sai sa a saka amari gaskiya in sa akai ka gidan kan gararu Allah kira zan sa akai ka gaskiya ne ranke da gaskiya ne tun daga kiru sai in sa a taso yan doka su zo su kama mun kai su zai su aje mun kai a can a saka amari sai in ga ya fitina da wannan a kauye ai wannan ina ga bumban da bataliya ba wanda zai iya da shi yo na kira za su iya da shi sai mu aljani haka yake sai mu ga yadda za ka yi da fitina a gari yanzu a ce wai kama koma hanya kake yallabe wai ya fita kake wa mata da yaran gari har matan aure ma baka kyale ba wai ya fita wai har da wani dan fito wai kana wani wannan eh ai shine na gaya masa nace in an samu munafakai irin sa shikenan sai su je su tar almabazaranci subhanallah shashanci asha ba a gari na ba ba a gari na ba wannan abu da kake da Allah ka dena kaji Allah isa ka ji gaya dai ka ce to Allah ya saka ji. Amin. Alhamdulillah. Allah Allah ya tabbatar ka ji din. Amin. Ga dai kana ta amin sai kuma ka tafi. Yawwa. Sai ka canja. Amma dai na san abin da zan ma a garin nan. Na dauki wani abu in saka in gatsiya. Gaskiya ne ka. In doka ta da hannunka dai ina sai mu ga yadda za ka yi. Ka ce za a sa irin yan banga din nan. Ni na san dai abin da zan mar ba ne da shi. Koi mai gadin gidanka. Kai ni ba in na gaji abin nan kakanni da kakanni ni na san yadda zan yi da shi. Zama da tsofaffi wasa ne? Ni na san yadda zan yi da kai Barau. Allah ya ba da sa Barau. Allah ya saka ji faɗin nan. Kaga kaman ɓarawo ne in aka bashi ajiya to a ina zai sata. Shikenan ba yadda zai. Ni dai na san abin da zan ba na so in faɗa yanzu ne aji. Amma na san yadda zan yi da shi. Gaskiya ne ranka ne. Allah ya ba da sa Barau. Wai bai ba Barau dai wanda na sani ba Barau? Barau dai.
rannan da ken na sha karfi a gare shi yadda ka san talauci haka yake wasu ya dan taba ni ah mai gida kar ka manta idan munafiki yake zaka shiga dakin uwar ka sai dai kai hakuri dan haka kai wallahi shedancin da muka yi in nace nuna maka zan yi ba abin da zaka iya a rayuwarka to ashe maganar da ake faɗa da gaske ne kenan wai ɗan primary yake tarewa wai sai sun bada kuɗin haraji masu akuyoyi kuma suna yawo da dabbobinsu wai su bada lasisi eh haka wai takarda sai an ba san takarda